me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bata bawan ba yace mata ga azkar ta je ta yi ya fi mata da bata bawa ya taya ta yake while a zahiri za ka ga cewa tunda hannunta ya faffashe tana da bukatan bawan wanda zai dinga dan taya ta ayyuka da hidimomin gida. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam in muka kula tsarin rayuwarsa bai sanya ga ana bautar da bayin Allah, manzo Allah baya so. Shi yasa kake ganin duk bayin da suka zo hannun manzon Allah kana zuwa zai yanta ka. In ba manta ba Mariyatul Qibtiyya baiwa ce, tana zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin a koma Madina, ana zuwa garin su yaki annabi yanta ta. An gane? Juwairiya ta zo a matsayinta na baiwa ne, annabi yanta ta. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi bai so ya ga bawan Allah na kashin bawan Allah yana bauta. Idan za ka dauki namiji aka bana na Fatima zai taya ta aiki din, to amma kuma ai bautar an bautar da mutum ai. Shi ya fi so ya ga ana cire ma mutane daga cikin bauta suna samun yanci. Yasa manzo Allah bai bata ba. Abu na biyu kuma annabi sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce yana koya mana yadda ake so mutum ya zama yana da juriya a rayuwa. In annabi ya so ya bata bayi guda 10, aikan gari ya waye ko annabi da bawa a gidansa, annabi a take a garin zai hada mata bayi guda 10. Amma me yasa manzo Allah essa ta cikin sa ya hana ta bawa? Saboda ya koya mata juriya a rayuwa. Ba kowane lokaci wai dan adam ke zama a cikin gata. Idan yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam na da rai an bata bawa, to lokacin da manzo Allah ba yi da rai idan babu bawan wa zai bata bawa? In bawan ya entu ko bawan ya mutu annabi baya nan wa zai bata bawa? Kullum malamai suna cewa, malaman da suke magana akan fiqhul usra, malamai da suka rubuce kan littafan da suka shafe yadda zaka gina gidanka, yadda zaka gina tarbiyar yayanka, yadda zaka gina jama'ar da ke tare da kai, kullun ka nuna mutum cewa ya dogara ga Allah kar ya dogara da kai, ya jingina da Allah kada ya jingina da kai, dan kai katanga mai faduwa ce. Amma shi Allah fa babu wata katanga da ta kai katangar Allah ƙarfi. Katangar Allah ba ta faduwa. Kuma sannan lokacin da mutum kullun yana ganin kai ne 100% dependent ɗinsa, lokacin da aka wayi gari baka nan, daga nan matsala ta same shi a rayuwa, ta ina zai kama ma bai sani ba. To yasa manzo Allah da sanin shi annabi ya ce ta je ta yi wannan abun. Abu na uku kuma, duk abin da ka san an same shi a duniya to ana za a bar shi, ma indakum yanfad wa ma indallahi baq. Duk abin da yake hannunku ku same shi a duniya anan za ku bar shi. Da haka idan ba ta bawa nan za ta bar shi. Amma shi wannan fa za a tafi da shi lahira, ladan da za ta samu ya fi ladan aikin bawa. Ka iya tunanin ka ce to ai annabi yana da dama ya mata guda biyu, ya koya mata wannan azkar din kuma ya bata bawa. Ko annabi zai yawa yanzu bayan ya koya mata sai ce to kuma wani je ka na tana ne Fatima aiki, me yasa manzo Allah ya bata wannan abin ya hana ta bawan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe malamai suna cewa a kauce wa namiji shiga gidan matar aure shi yafi muhimmanci da a bada kofa namiji na shiga gidan matar aure. Duk salahatta, duk nagartatta, duk kirkinta, duk tsoron Allahnta, ya zama namijin da ba muharraminta ba ya dinga shiga gidanta, duk kirkinta, duk tsoron Allahnta, ko da wani abu ba zai faru ba zai takura rayuwarta. Saboda akwai yanayin da za ta so ta dan samu privacy